Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani bawan Allah ne ya shirya tafiya da shi da mahaifinsa daga garin Khartoum za su tafi har can zuwa Tekna. Wajen Tekna kuma yana da nisa don ya kai tsakanin kilomita 300 zuwa 350. To saboda yanayin hanya kusan wuni ake ana tafiya. Wannan bawan Allah ya je ya shiga bus da shi da mahaifinsa wanda ya manyanta ya dan fara kiɗi mai abubuwa sun dan fara masa wato rikici saboda yanayi na tsufa. Tunda suka je suka shiga mota suna tafiya mahaifin nan nahi sai ya tambaye shi wani gari ma za mu je, sai ce masa za mu je Tekna ne. Suna ƙara tafiya tsawon tafiyan da suka yi kusan wunin da suka yi suna tafiya. Dattijan nan yana tambayan ɗansa ina za mu je, ɗan yana ce masa guri kaza za mu je. Ina za mu je, ɗan yana ce masa baba guri kaza za mu je. Bai gaji ba, bai nuna ya damu ba, bai ji kamar an kunyata shi a cikin jama'a ba, kuma bai ji kunyar ya amsa tambayar da mahaifinsa yake mar ba, kuma bai nuna ya gaji ba. Tsawon tafiyar nan yana mar tambaya ɗayan nan, kuma wannan amsa da yake bashi har suka je suka kusa isa wannan garin. Sai wani dattijo a kusa da su sai ya kalli wannan matashin ya ce ɗana, tun da muka taso wannan dattijan yake maka tambaya ɗaya kuma kana ta bashi amsa, baka gaji ba, baka ƙosa ba, baka nuna ka damu ba. Don Allah wannan ɗin wane ne? Wannan matashin sai ya murmushi sai ce ai wannan mahaifina ne. Allahu akbar. Wannan dattijan sai ya kalli matashin nan ya ce masa, ya ce ɗana, ya ce wallahi inda baka yi wani aikin alheri a duniya ba sai dai amsa tambayan nan da ka rinka yi wa mahaifinka. Tun da kuka taso kake amsa tambayar da yake maka, tambaya ɗaya tak kake ta amsawa. Inda duk duniya baka yi wannan aikin alheri ba banda wannan, to wannan kadai ya isa ya shigar da kai aljanna. Ɗana, Allah ya maka albarka, Allah ya sa kai da mahaifinka ku gama lafiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Irin wannan zaka ga cewa wani da zarar mahaifinsa ya manyanta sai kaga ya fara damuwa, ya fara takuruwa. Tambayan da mahaifinsa zai mar yana ba da amsa cikin tsawa, cikin damuwa, cikin nuna an takura min. Baba kullun kai magana ɗaya, baba kai kullun kaza kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki yake cewa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Allah ya ce inda ɗaya iyayenka su biyun duka ko ɗaya za su manyanta suna tare da kai, to kada ka kuskura kai musu mummunan kalma ko uffin, kada ka kuskura ka faɗa, kuma kada ka yi musu tsawa, ka gaya musu magana mai daɗi. Duk da ko ya tsufa ya manyanta baya fahimtar abin da yake yi, kai ka zama ɗa na gari mai masa biyayya. Baba me kake so? Ƙwarai kuwa baba, haka ne baba, haka ne insha Allahu baba. Wannan shine zai nuna cewa ka rabauta da yi wa iyaye biyayya da kyautata wa iyaye, wanda kai ma idan ka jira naka ‘ya'yanka za su yi maka haka ko kuma fiye da wannan. Allahu akbar. Wannan bawan Allah ya ce masa inda baka yi aikin alheri ba duk duniya sai wannan kadai, to wannan kadai ya isa ya shigar da kai aljanna. Allahu akbar. Allah ya sa mu gama da iyaye lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.